annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya gaya ma iyalinsa ya ce ga tasbihi kina ta tasbihi tun da safe har rana ta dago ya ce yanzu da na fita na bakki na yi tasbihin da ya fi duk abin da kika faɗi ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimati wadi so uku in kai wannan kayi babban tasbihi ana kiran su ce la ilaha illallah suna ganin wasa ne kadiba nan yanzu a ce ma idan ka tashi kana faɗin wannan la ilaha illallah irin ladar da mutum zai samu kudiba nan muka ce gashi sahabi ne Mu'az bin Jabal aka ce yana zama ya ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim ya faɗi a rana so 7,000 so 7,000 aka ce to bari a gaya ma wata kalma da zaka rika faɗi ka rika faɗin la ilaha illallah ka ce la ilaha illallah adada ridahu la ilaha illallah zinata arshihi la ilaha illallah adada malaikatihi la ilaha illallah adada khalqihi la ilaha illallah mil'a samawatihi la ilaha illallah mil'a ardihi la ilaha illallah mil'a ma bainahuma shikenan idan ka faɗi wannan guda ɗaya ya tsaya ma matsayin wancan tamam mutum sai ya zo so nawa ka faɗi yau sau da ya kamata mutum ya tsaya ya makansa tunani menene zaka girba